Assalamu alaikum. Lalle ƙarshen duniya ya zo. Shin ka san akwai wani batiri wanda yake caji na tsawon minti 3 sannan ya rike caji na tsawon shekara 20? Kamfanin Aden Energy sun samar da wani sabon batiri wanda zaka jona shi caji na tsawon minti 3 sannan ya rike caji na tsawon shekara 20. Wannan shine batirin kamfanin Aden wanda yake rike caji na tsawon shekara 20. Mu je mu ga yadda tura suke magana akan batirin Aden yanzu. They have discovered a new battery that charges in 3 minutes and lasts for 20 years. I was looking here. It's called Aiden Energy. Kuma za ku yi sacin wannan researching a Google ɗinku ku ga kalan yadda ke tafiya. Aden battery dai gaskiya battery ne wanda yanzu duniya sun yi focusin kan shi, kowa burin sai samu wannan batirin. Batirin zai fita ne a shekara ta 2027 kamar yadda kamfanin ta zayyana. Wannan batiri ko da mota ko waya aka sa wa caji na tsawon minti 3, wannan mota za ta rike caji na tsawon shekara 20 kana aiki da ita. Hakanan waya ma idan ka jona minti 3 za ka rike wayarka na tsawon shekara 20 ba tare da ka jona ta a caji ba. Kuma kun ga wannan research din zai samar wa mutanen duniya sauki kenan. To yanzu haka kamar mota kun ga idan muka jona mota sau ɗaya a caji za ta iya yiwa har mu canja wannan motar ba mu ƙara jona ta a caji ba. To ya kuke gani yan nepa ya za su yi, masu sai da fetur fa ya za su yi. Wannan shine battery na EB battery. EB battery wasu ƙananan batura ne wanda aka yi connecting ɗinsu waje ɗaya, wanda kowane guda ɗaya zai ja caji cikin sauri amma zai ɗauki dogon lokaci wannan batirin bai sauka daga cikin batirin ba. Sannan za a yi bunch ɗinsu a tattara su waje ɗaya sannan a fidda guda ɗaya babba wanda za a jona wa mota ko kuma a jona waya. Wannan shine Aden Battery Energy. Wannan kamfanin Aden ne suka yi shi, wanda motoci ma yanzu suna aiki da shi kamar da kuke gani, haka wayoyi suna aiki da shi. Shin kuna ga wannan research ya yi kyau?